ni ar ni ne Shuaibu Yusuf a yanzu haka na hayayyafa rayuwar da ni da tsoho na yi mana aure na samu karuwa ta yara mutum 10 tare da su muke har mu samu abin da zamu ci da kanmu amma hono mun muna samun matsaloli tare da shi amma sakamakon lokacin da wani malamin gona zo ya same ni nan karkashin gona na nan bakin kasuwa yazo ya ce min ga yanda zan yi in rika wannan aiki da shi to da nayi naga ci gaban abun 110 kaga maimakon ya kasa sai ya hau don haka shine jin dadi na da wannan takin indroma